Bashir ne angon Khadija yau ce ranar bikin ku taso miyo rawa da juhi yan uwa. Bashir ne angon Khadija yau ce ranar bikin ku taso miyo rawa da juhi yan uwa. Bashir ne angon Khadija yau ce ranar bikin game gidan biki muna da murna da farin cikin muna tsalle mi rawa mi juhi ana liki dan uwa da abokai daga sun zo wajen bikin fatan alkhairi suke mana kare da miyo sakin Allah sa Khadija kan zamo mun garkuwa. Yan uwa ku taho mu tafi ɗaurin auren Bashir da Khadija yan gata. Ku fito mu tafi yan mata, ku fito mu tafi yan mata, ku fito mu tafi fatan bikin Bashir da Khadija yan mata. Ɗaurin aure na girma shi za a yi ɗaurawa, ni da tawo masohiyar ni na gaishe ki sannu Khadija, ni zan aure ki Khadija, ba da sadakin ki Khadija, kai ki cikin ɗaki Khadija, ɗakin sunna ne domin na zama angon ki Khadija, ki man har girki ki bana abincin abaki Khadija, Khadija sannu Khadija, Khadija. Sannu masoyina ni kai ne zafin raina Bashir, kai ne jigona a fagun ƴaƴana Bashir, mai haƙuri mai tarbiya don bakayin akyar, idan ka ni zan zauna Bashir, na haifo ƴaƴana Bashir, ranar na zama amaryar Bashir. Yau dai murna muke ta yi an yi ɗaurin auren Bashir Khadija sun zama yan gata. Yau dai murna muke ta yi an yi ɗaurin auren Bashir Khadija sun zama yan gata. Yau dai murna muke ta yi dan kowa ya amince, ga waliyai na da naki sun ɗaura kuma sun amince, auren mu da ni da ke a yau shaidu duka sun amince, yan uwa da abokan arziki sun amsa sun amince, an rarraba goron ɗaurin aure ba ce ku ce yau dai Allah ya ci kan buri kin zama matata. Yau dai murna muke ta yi an yi ɗaurin auren Bashir Khadija sun zama yan gata. Godiya zan yi wa Rabbana, shi yabon mai so na gaskiya, Bashir mai kyana alayya, min yi auren soyayya a gidan ka ban shan wuya, ni zan maka girki wanke haruwan ka zama ɗan gata. Yau dai murna muke ta yi an yi ɗaurin auren Bashir Khadija sun zama yan gata. Ku taho mu tafi yan uwa ku taho mu tafi. Mu tafi fatan bikin Bashir da Khadija yan mata. Bashir ne angon Khadija yau ce ranar bikin ku taso miyo rawa da juhi yan uwa. Bashir ne angon Khadija yau ce ranar bikin ku taso miyo rawa da juhi yan uwa. Bashir ne angon Khadija yau ce ranar bikin ku taso miyo rawa da juhi yan uwa. NS Mix.